بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله زام سيغبر كراتو أتكوانا للتافي نامو من البركة نا كيف تحفظ القرآن. wato ta yaya za ka haddace alƙur'ani mai girma, ahkamu tilawatil qur'an, wato hukunce-hukunce na karanta alƙur'ani mai girma, ulumul qur'an, wato ilmoma da suka shafi alƙur'ani mai girma. Sai kuma abu na ƙarshe wanda shine na uku, mawaqiful li ahli alqur'an, wato matsayi da daraja na ma'abota alƙur'ani mai girma, wallafar babban malami Dr. Mustapha Murad, wanda insha Allah za mu tashi a shafi na 24, wanda malam yake muna cikin babi da yake magana akan al'adabul kharijiyatu liqari'il qur'an. Wato a cikin wannan babi akwai abubuwa guda 18, wato ladubba waɗanda suke wato na zahiri, waɗanda za a gansu a fili, liqari'il qur'an, wato na daga ma'aboci karanta alƙur'ani mai girma. Wato abu ne wanda ba na zuciya ba, wanda kamar yadda muka yi bayani a baya, malam ya kasa mana abin gida biyu. Akwai abu wanda ake kudirce sa a zuciya, sannan kuma akwai abin da wanda in an gansa a zahiri ne haka yake a fili, wanda malam sai ce mana al'adabul kharijiyatu liqari'il qur'an, wato ladubba waɗanda suke na waje ga makaranci alƙur'ani mai girma, wanda a cikin wannan babi akwai abubuwa guda 18, wanda a cikin darasi na 26, wanda wannan shine darasinmu na 27, mun yi bayani tun daga abu na 1 har zuwa abu na 9, wanda yanzu insha Allah za mu tashi ne akan abu na 10 daidai. Abu na 10 a cikin babi da yake magana akan ladubba na waje ga ma'aboci alkur'ani shine yusannu, wato an sunnanta wa mai karanta alkur'ani iza fataha sura, wato idan ya buɗe wata sura a cikin surorin alƙur'ani mai girma, wato idan ya buɗe wata sura, wato abin da ake nufi da fathu a nan, wato idan ya yi bismillah ya fara karanta wata sura daga cikin surorin alƙur'ani mai girma guda 114, wato an so duk surar da ya fara an yakmulaha, wato an so duk surar da ya an sunnanta masa, ko kuma an so duk surar da ya fara karanta ta, wato kar ya tsaya ya karanta ta ya kai ta har ƙarshe. Sai abu na 11 a cikin babi na ladubba na waje ga ma'aboci karanta alƙur'ani mai girma. Malam ya ce abu na 11, yusannu, an sunnanta, an so ga mai karanta alƙur'ani Allah ya ƙida alƙira'atu li mukalamati ahadin, wato an so, an sunnanta mai karanta alƙur'ani mai girma, wato kar ya yanke karatu li mukalamati ahadin, wato yanke karatu domin ya yi wa wani magana. Wato mutum yana cikin karatu sai ya yanke karatunsa, dalilin me hakan? Wato domin ya yi wa wani magana. Wato kawai mutum yana cikin karatu sai ya yanke karatunsa, wato sai ya yanke karatu kawai ya yi wa wani magana.
ba tare da lura da ya je ƙarshen aya ba, ba tare da lura da shin ya kai inda ake so ya tsaya, wato da kuma abu makamanci haka. Lakin sai dai malam sai togaciya, sai istisnai, sai ce sai dai in sullima alaihi, wato sai dai idan an yi masa sallama qada alqira'atu wa radda salam summa aada ila alqira'ati, wato sai dai idan an yi masa sallama, wato yana cikin karatun sai aka ce masa assalamu alaika ko kuma aka ce assalamu alaikum, wato sai ya lura a nan ma in zai tsaya sai ya lura da inda zai tsaya, sai ya je inda ake tsayawa ko kuma ya je ƙarshen aya, sai ya amsa sallama ya ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatu. Wato sai dai idan sallama aka yi masa, wato sai ya tsaya a inda ake tsayawa, sai ya amsa sallama wa radda salam, ya mai da sallamar da aka yi masa. Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin sura ta 4, wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha, wato sai ya tsaya, wato ya mai da sallama summa aada. Malam to zamu kaddara wani abu a nan wajen, summa aada ila alqira'ati aw summa aada ila qira'atihi, wato yana amsa sallama, wato sai ya koma, sai ya juya ya ci gaba da tilawarsa, ya juya ya ci gaba da haddar abin da yake so ya haddace, ba kuma da an yi masa sallama ba shikenan sai ya zama na cewar wato kuma wani abu ya zo shiga tsakanin, an ci gaba da hira, ya mamanta da batun karatun. Allah ya kiyaye. Shi yasa ake so mutum ya ware wa kansa musamman ma wajen karatu, musamman inda ya kamata ma ya yi karatunsa ba tare da wani ya zo ya yi distracting nasa ba, ba tare da kuma wani ya zo masa da wani abin da zai kawo masa tashwishi a cikin karatunsa ba. Sai abu na 12 a cikin babi da yake magana, wato na ladubba na waje liqari alquran, ga makaranci alqur'ani mai girma. Malam yace yusannu sujuda inda qira'ati ayatu sajada, wato an sunnanta wato yin sujjada inda qira'ati, yayin karanta ayati sajada, wato an sunnanta ko kuma an so a yi sujjada a yayin da mutum ya zo aya ta sujjada, wanda malam sai bar mu a nan wajen, wato sai muka ga ya kamata mu ƙara bayani akan as-sajada. Wato a cikin alƙur'ani mai girma, wato akwai wajaje guda 15 wanda insha Allahu da yardar Allah yanzu za mu lissafo su, wato inda ake yin sujjada, wato ayatu sajada ga baki ɗaya ƙur'ani akwai wajaje guda 15 ne, wanda za mu faɗi sunan sura da kuma lambar aya insha Allah. Gashi nan kamar yadda malam ya kawo ce mawadi'us sajada, wato wurare da ake yin sujjada, mawadi'us sajadati fil Qur'an, wato wurare da ake yin sujjada a cikin alkur'ani mai girma. Wuri na farko da ake yin sujjada a cikin alkur'ani mai girma shine suratul a'rafi aya ta 206. Sai waje na biyu da ake sujjada a cikin alkur'ani, ayar sujjada ta biyu a cikin alkur'ani a suratul ra'd aya ta 15. Sai waje na uku akwai suratul nahli aya ta 49. Sai waje na hudu akwai suratul isra aya ta 107. Sai waje na biyar akwai suratu maryam aya ta 58. Sai waje na shida akwai suratul hajji aya ta 18. A nan wajen a suratul hajji an samu wajaje guda biyu, a aya ta 18 sannan kuma da kuma aya ta 72 da kuma aya ta 77 har ilau dai a cikin suratul hajji. Sai waje na bakwai a cikin suratul furqan aya ta 60. Sai waje na 9 a cikin suratul namli aya ta 25. Sai waje na 10 a cikin suratul sajada wato aya ta 15. Waje na 11 suratul sad aya ta 24. Sai waje na 12 suratul fussilat
aya ta 37. Sai waje na 13 suratul najm a sura ta 62. Sai waje na 14 suratul inshiqaqi aya ta 21. Sai waje na 15 wanda shine na ƙarshe aya ta 19 a cikin suratul alaq. Waɗannan su ne wajaje guda 15. Waɗannan su ne wajaje guda 15 da ake yin sujjada a cikinsu, wato ko kuma mu ce wajaje 15 na ayoyin sujjada da suka zo a cikin alkur'ani mai girma, wanda kuma duba da lokaci za mu tsaya a nan wajen insha Allah, wanda idan mun zo sai mu tashi darasi na 28 a kuma abu na 13, wanda idan muka shiga abu na 13 lokaci zai kare kuma gashi mun zo mun taɓa sa. Amma insha Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗaura akan abu na 13 mu ci gaba da karatu mun Allah ya so ya yarda. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda kuma muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah.